Wow. Kuna good location ne ba yanzu na ba. Ana babatawa. Yau ake location ga kudi ba. Kudi babu ending. Kudi babu ending. Ga dakta nan ba. Ga dakta. Ga malama ta karusu. Ladies and gentlemen, Mr. Bello, my boss man, the God of ladies. Action, baby. Malama ne ba malama. Malama ne na? Ni an saba da ni malama wa ne. Wato. Mata san gari. Sinan mu. An saba role. Ba za a dan da gobe.